Barkan ku da sake dawowa wani sashi a cikin girki tare da ni Chef Hafsat. Wannan abin da muke yi shine dambun kuskus. Ga kayan haɗin mu nan. Za mu zuba kuskus a cikin kwano daidai iya inda muke ganin zai ishe mu. Sai mu zuba mai dan daidai. Sai mu kawo magi, shi ma mu zuba. Wannan kayan miya ne a tarugu da albasa. Wannan zogale ne. Wannan albasa ne mai ganye. Sai mu jujjuya. Mun gani ya juyu. To wannan bako ne. Na siyo shi sai na wanke shi. Ya fita sosai. Yanzu gashi nan a ciki zan nannaɗe dambuna. Shi na ina kan nannaɗewa zan nannaɗe shi inda zai nannaɗu da kyau don kar ya ringa buɗewa. Wannan steamer ce a ciki sai basket na ɗora a kai. Ga ruwan zafi na nan dama yayi zafi na sa a ciki. To yanzu ga leda nan ina rufewa. Yanzu ga shi na rufe tukunyan za mu bar shi zuwa bayan awa ɗaya mu gani. To yanzu nan bayan awa yau. Gashi nan dambuna ya nuna sosai bayan awa ɗaya. Barkan ku da shan ruwa da fatan kowa ya sha ruwa lafiya kuma kuna jin daɗin videos ɗina. Za ku iya follow me ɗina a Instagram @shifa.